Abba na ga ka shigo kana fara. Wata kwangila da na taɓa baku labarin mai girma gwamna zai bani, an bani ita. So nake kawai ka saya min gida a Dubai. Ni kuma Abba Bugatti nake so ka saya min. Ni private jet nake so ka saya min grade. 18,000 ɗin da ka ce zan fara ɗauka. Zan rinka ɗaukan ta ne duk bayan awa. Na ma'aikaci ƙarami musamman cleaner shine 18,000 a wata. Ta yaya ni ina matsayin ɗanka in je ƙasar waje in yi karatu in yi digiri har guda 2 in dawo sannan kuma in bige a matsayin kilina a rika ɗaukan naira 18,000 ana biya na. Kawai sai ka rika ce kamar kai kaiwa. Inda ka da mutum sai ka nemi ka zabga masa maula. Maula sana'a ta kenan, ni da ita nake cin abinci. Ko a mafarki kuka da ni nemi abun bani tun wuri saboda mu rabu lafiya. Na ce ku ne garin nan ko ku ne idan binni. Hatta kasuwanci zaka ce sai ka samu malami ka tambaye shi, wallahi wata sa rigar da zaka sa masa ya ce haramun ce karkasa. Layi na tashi ne abu bani da ko sisi. A ɗauki salaran kuma ka dinga ce me kai da kuɗinka. Ko a iya katin waya ma wallahi sai in saka nan 18,000. To yanzu kana so ka rika ɗaukar miliyan 18 kenan ko? Ai shi talaka ba dan goyo bane. Ka san tsakanin talaka da mai kuɗi ba fa a shiri dama. Duk inda mai kuɗi wuce sai ka ji talaka ya zage shi. In ba aminin ka ba, babu wanda za a je a ci maka mutunci a zage ka ya zo ya faɗa maka. Kyas in naji an faɗa a kanka. In dai ba alheri bane zan zo in gaya maka kuwa. Ina so ku samo min mutumin kuma wanda kuka san komai game da shi, kuka san shi bakan from duk wata tambayar da na yi muku a kansa lalle kuna da amsar ta. Kwana 2 idan kuka gota kwana 2 ko da awa 2 kun waɗi. Sunan waye dace mu kai? Baba mana. Yaushe ka samu tabin kwakwalwa har zaka ce akai sunan baba a je a damfare shi. To in ba shi ba wa ka sani wanda muke da tabbacin duk tambayar da suka yi mana akan shi za mu yi amsa. Waye wannan? Ya miskini ne. Ya zo ne dan yangwal ne na. Dan yangwal. Taimaka mana saboda Allah da Allah wuce kai, ba mu da canji. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV kun kai haske.